To, mace a musulunci ba za ta zama shugaba ba, a shari'ar musulunci dai ta zama shugaban maza babu. Me yasa farko tukunna shine lokacin da aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama Farisawa da sarkin su Kisra ya mutu sai suka nada ƴarsa Buran aka nada ta a matsayin ta na sarauniya, sai yace lan yufliha qaumun wallau amrahum imra. Wa'anda mutanen da suka nada mace shugaba a gare su to ba za su taba rabauta ba. Mace ta zama shugabanku ba za ku rabauta ba. Wani bangare na rabauta ake magana? Ku duba a tsarin sallanmu musulmi, maza suke zuwa masallaci, in mata sun zo suna baya, dan kar su haɗu da maza su fara sahu daga hagu, maza su fara daga dama, suna baya muna gaba. Mace ba za ta muna gaba. Mace ba za ta jagoranci namiji sallah ba. Kuma sallah karamin misali ne game da shugabanci na musulunci. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam bayansa suka yi kiyasi, suka zaɓi Abubakar shugaba saboda Annabi ya bashi limanci a ƙarshen rayuwarsa. Suka ce to tunda Annabi ya yarda da shi liman, to mu kuma mun yarda da shi shugaba a harkar siyasa. An fahimci maganan? To in ka duba yadda a sallah mace ba magananta, to haka kuma a siyasa. Sannan a gidanka kai da matarka, kai ne shugabanta. Ya aka yi kuma ta fito ta zama shugaban maza gaba ɗaya? A gidanka kai ne shugabanta, a rijalu qawwamuna nisa. To yaushe kuma ta fito gida ta zo kuma ta zama ba a gidan kaɗai ba? Yau idan matarka ta fi ƙarfinka ta zama ita ce shugaba a gidanka, za a ce maka me? Mijin hajiya? A mijin hajiya ai da sauki, mijin ta ce. Mijin hajiya ai wanda yake ɗasawa da matarsa yana jin daɗi, wanda tana ɗan bashi kuɗi, tana bai da kuɗi, tana sa shi a motar ta shi yake jujjuya dukiyar. Amma mijin ta ce sai abin da ta ce. Bare kuma a ce to kenan yanzu in ta zama ita ce shugabanmu, dukkanmu mun zama mazajen ta ce kenan. Saboda haka mace tsari